Sannu baba. Ina gajiya? Ba gajiya. Ya ibada to? Alhamdulillah. To masha Allah. Sannan na fito daga wajen Hajiya Nasirin. Sai na ganka na ci ai wannan baba ne a kofar gidan Alhaji Umar Dutsen Mari, Saddaunan Bagudu. Gaskiya ne. Wallahi to aikin san saboda lamarin tun da azumin nan ya dan kama irin su masu nuna jin kai su ake dan zuwa a dan gani saboda a samu dan abin da za a ci gaba da rayuwa ko ba haka ba. To baba ba wani abu. In dai ka bar sallahu, ka bar sako, to insha Allah rabu in sakon ya isa mai zaka ji kira. To na gode. Ai sanda na je na tara sun fita da Salim. To amma na samu Abba da aran mu ba gudu. To su na bawa sallah. in Allah ya da zaka ji kira. Na gode. Sha ma lafiya. Allah ya taimaka.